Ok, assalamu alaikum. Ayo bayano kan gaise ngino to hon kun zarungo. Hay kan no tanzugo knengi te tazar ce kan tanzugo knengi te irsi tanzbande ko kuna irsi aban suba irsi tazar bande irsi ba kalil labom ko jina labonir go ce tam ko jina irsi ce labom ko bande ma Ali Tera. Assalamu alaikum. Sunana kowa sani Adija Hassan mai yaki. Saboda haka wannan taron da muka yi mun shi suke da furtan yayi ba mu yarda da shi ba yau gobe shi gobe. Mutane waɗanda ka sa cikin antara suna ƙarya suna cewa su kyanta zarce ne. Don ku mun nuna musu cewa ba mu gon bayan wannan. Dan saboda haka nan mun kai wannan taro mu nuna mu tanja da magoyan bayan shi da waɗanda ga yan ƙarya sun ce nan na garin su buro cikin Amurka. Wannan ta zarce haramun ce mu gon bayan ta ba. Ina ga zaman da kasar da ta tuni garin su buro da kan lana. الله بسم الله بسم الله بسم الله السلام عليكم kamar gado ta zarka ido saban wodi direzi boro dinor irbora kulu irmarbune isi ta zarke saban don kun saban suba wodi asigo demokratiya ya dinga irwarsi wodi do